kaya ya sauka alquran. Wannan shine asalin garanti. Kun ga wannan ATF din kun gan shi ya sauka shine na dala 21.3 kun gan shi ko alhamdulillah wallahi tallahi ya sauka. To wannan shine asalin garanti. Kun san ina ake samun sa? A cikin Telegram yake. Telegram mining ne da suke ake biya yanzu, ba wai maganar launching. A'a, an riga da an launch kawai samu zaka ka fitar da kayanka. Yaya za a yi a samu a cire? Alhamdulillah. Wannan dai shine matakin farko. Idan kai register za su kawo ka kamar wannan wajen haka. Idan ka shigo kamar wannan wajen haka, to babu abin da za ka yi linkin sai wallet ɗinka. Wannan ya zama dole za ka yi linkin wallet ɗinka wacce za su tura maka. Sai na yi amfani da ton keeper tawa wacce muka dade ba mai aikin nan da ita ba, sai na yi linkin. To daga nan sai me? Daga nan sai ka taho kan nan kan tax. Kun gan shi? Wannan tax ɗin ku kula suna ajiye shi duk bayan awa 2. Shi ma samu ake yi. Kun ga nan uku nan uku nan uku nan uku, za ku gansu da yawa ma suna saka muku shi. Sai mu dawo. Idan kuma wannan kun ka taba shi, kun gani ana dan tattaba shi ma. To idan ya taru wannan abun kun gan shi anan, in ya taru sai ka danna me? Claim. Bari ku gani. Kun ga mun danna claiming? Kun ga yayi mana claiming? Ina ya hau? Ya hau kan nan, ya hau kan balance ɗin. To sai kuma ya za a yi cire dangane da maganar verification wane ne da to shi wannan abin in ka shigo kan profile ɗinka za ka ga sun ce maka wai account ɗinka yana da buƙatar verification. Account verification no need, ba sai kayi ba a yi wannan, babu ruwanka da shi. Ba sai kayi verification ba ruwanka da maganar wani verification. A'a, babu ruwanka, ba a yi masa verification, ba za ka sa NIN ba za ka sa BBN ba. Kawai abin da za ka yi shine za ka yi linkin ton kifa ɗinka ko kuma Telegram wallet. Dama shi a cikin Telegram ɗin yake. Wanda suka goge Telegram ɗinsa sai su dawo da shi. Sai kuma maganar yadda ake samun wannan ɗin bayan wannan taruwar da yake wannan. Za ku gana wai iya ɗan yin gudu. To adadin abin da ka tara ne, level ɗinka tana ƙaruwa. Level ɗinka yana ƙaruwa kuma girman ka yana ƙaruwa. Sannan za ku iya multiple account. Ya za a yi multiple account? Misali akwai wanda muke amfani da Telegram a da. Wani yana da account sun kai guda 3 ko guda 4, to sai kai copy link ɗinka kaman wannan, sai ka je sai ka saka sai ka yi register da link ɗinka. Kuna ji na? Sannan duk wanda ya yi register ƙarƙashin ka za su baka ƙwaya 100. Kun ga wannan ma ai a ci gaba ne. Kun ga in mutum 5 suka yi a ƙarƙashin ka za ka samu ƙwaya 500, kuma dama daga ƙwaya 500 ne ake cirewa. Idan suka baka za ku zo wannan gurin referral reward, kun gan shi a nan gurin, sai ku danna claiming. Bari ku gani, kun ga mun danna? Kun gan shi yana processing? Alhamdulillah, kun ga level ina ta karu saboda me na ƙara samun wannan mutum 5 ne suka hau. Sannan idan team ɗinka suna mining, team ɗinka wanda kaga ita suna mining anan ma za su dan ajiye maka dan wani abu. Kai ma kuma ga wanda kake mining, ga wanda kake samu a gurin tax, yana taruwa yana kaiwa ƙwaya 500 sai ka cire kayanka. Ya za a yi a cire? Sai mu tafi. Ina wajen cirewar ne? Kun gan shi sai ku dawo kan profile. A nan ƙasan nan za ku ga gunda aka rubuta withdrawal. Inda za a rubuta mai withdrawal sai mu ce withdrawal. Nan sai mu ce max. Kun ga maximum, kun ga zan iya cire shi yanzu wannan? Ƙwaya 500 ne kun gani? To muna danna confirm, babu idda zai faɗo. A cikin zuwa minti 10 minti 5 za ku gan shi ya faɗo kan ton kifa. To ni yanzu na turo wannan shine wannan ATF. To ATF din kuma ya zami sai mi swapping din sai ya dawo wannan gram. Gram shine kaman ton. In za ku je za ku dan sai gas fee din ku na naira 100, za ku iya sayin gas fee na naira 100 ko na naira 200. Tunda yanzu ton din ya sauka sosai da sosai. Kwaya ɗayan sama baya kaiwa ne, bai fi 2000 gaba ɗayan sama bai zai fi naira 200. Kun ga har na naira 100 ana bayarwa. To sai mi swapping din sa, Allah sarki, aqua protocol ku ga wannan tun lokacin aqua ne, yanzu ga hinan babu kuɗi ma kansa. To ga ATF na shi kuma ikon Allah. Wallahi wannan na same shi daga yammacin jiya ne zuwa yau din nan. Sai mu ce me, bari mu taba shi mu gani. Ya bude mana, wai ina so ne in yi swapping din sa ko? Kun gan shi yanzu ya shigo. To federal government ce ta kira, mama ce ta kira. Bari in ƙara samu wannan bidiyon. Sai mu danna sell. Kun ga mun danna sell? Kun ga ATF? Kun ga ya hau sama? Sai mu danna max, ma'ana gaba ɗaya za mu sai da shi zai dawo ton. Kun gani? Kun ga a wannan abun fa wai za su bani ton guda 15. Kai ina ma da ne. Ton ɗin nan fa a da fa wannan ton 15 ɗin wannan ina faɗa muku wajen dala 100 kenan. Dala 100 a da. To sai mu ce me, continue. Sai mu ce continue. Sai mu ce continue ko? Mun ce continue. Sai mu janyo wannan labulan don mu tabbatar. Sai mu danna tamfurin, wani kuma pin ne za ku gani, sai ku saka musu pin.
kun ga don ko, kun ga na zama dan baiwa, na zama dan gata ko. To bari ku ga zan nuna muku har yadda kun ga hawa sama ma kawai yake ma, hawa sama kawai yake yi. To yanzu bari mu dawo asalin cikin wallet, bari mu dawo asalin cikin wallet. Kun gani nan ya bar ATF din, ya bar ATF ya dawo asalin gram. To yanzu bari ku ga in ɗauko shi in tura shi cikin OPay ɗina. Za ka yi amfani da spender, wani application ɗin spender ne da muke amfani da shi saboda cikin P2P can cikin exchanger akwai ɓata lokaci. Bayan ɓata lokaci wannan merchant ɗin za su yi ta ɓata muku lokaci. Bayan ɓata lokaci ko su ce sai kun rage musu naira 5 ko naira 10 ko wane ne za su yi ta faɗa dai haka. To yanzu abin da za mu yi sai mu shiga wannan wajen, sai mu ce deposit, ma'ana turowa za mu kenan ko. Me za mu turo? Wannan ton ɗin. Kada ku manta ton shi ne gram ɗin nan, ton shi ne ya malkwaɗa ya koma gram. Kun gan shi? Sai mu danna nan. Kun ga mun yi copy wallet address ɗin ko? To sai mu koma nan, sai mu danna nan ton ɗin. Me za mu yi? Bari mu danna send, ba nan za ku danna ba, send. Nan za mu danna send ɗin nan. Kun gani send ko? Send token. Kun ga wallet address ɗin da muka ɗauko, sai mu danna paste. Kun ga mun yi pasting ɗinta. To gram ɗin guda nawa ya kamata in tura? Guda nawa ya kamata? Guda nawa ne da ni ne gram ɗin? Guda 10. Bari in tura ƙwaya 15, sai in bar wancan 0.8 ɗin. Bari in tura ƙwaya 15. Kun gani? Ƙwaya 15 ko? Wanda sun ce mu sa comment. Comment ɗin nan kaman memo